kai duban zamaninka, kar ka tsawwala kar da rayuwa ta guje ta barka, komai ka dubi haƙƙin al'umma a kanka, ka rike maraicin kafa don hali, ka rike mutuncin kafa don hali, harkin kowa kadda ya haye kan kafa, mutuncin kowa kar ka keta haidin kowa fahad. Fahad, ga shi ana kiranka. Wane ne? Ba ka sani ban da wannan wahalalliyar taka. Allah rabu da ci gaba da abinka.
ko? Me ke tafa da ke? Na kira wayanka baka daga. Haka na ga dama. Wai tsaya. Wai me yasa ma kika zo gidana ba tare da kin sanar da ni ba? Saboda nan gidan ƙanina ne. Kuma sanin kanka ne jini ya fi ruwa kauri. Allah ko? Ai ban sani ba. Ko! Da wuce gidan nan. Gaskiya Gibson kai kokari. Ina jinki. Ce ma abokin kai ba mu ga ina son. Gashi nan zaki gaya masa. To wai menene ne? Cewa ne ka tashi ka bani wuri don ina son magana da dan uwana. Ko ba za a fita bane? Okay. Ba matsala. Ga waya nan. Bayawa. Baba ya za kenan. In kun gama ni ina ta wajen kenan ko? Tunda babbar yaya ta zo ai dole ba da guri. Ko? No ala, amma dai ba ni sala kai ba ko? Ina nan da kusuroni. Fahad. Ina son magana ne. Ai kunne ne ke ji. Don haka faɗa abin da ke bakin ki. Baka da hankali ne? Ba za ka bar abin nan ba in na tafi ka ci gaba da inda ka tsaya ba? Ai sai ki ji ba. Ki faɗa min abin da kika zo faɗa min saboda kashi shata ta sai. Haba Fahad. Me yasa kake son ka lalata rayuwarka da kanka? Me yasa baka duba maraicinka? Kana biya wa 'yan iskan abokai. Za su kai ka sabaro ka. Ka sani, ni yayarka ce. Ya kuma zama dole in gaya maka gaskiya don baka da wacce za ta faɗa maka gaskiya banda ni. Ya kamata a ce ka duba maraicinka. Ka daina biyan ma yaran nan da kake tare da su. Domin ko ba komai idan ka duba sun fi ka gata. Suna da iyaye. Suna da masu tsaya musu. Kaifa? Haba Fahad. Ba ni da burin da ya fi in gashe ruwanka a duniya. Dakata da Allah. Na gaji da wannan wa'azin naki. Wannan ne dalilin da yasa da naga kiranki da ki dagawa. Domin na riga na san halinki. Kullum kuka haɗu da mutum sai kice zaki masa wa'azi. Ni fa gaskiya barin ga miki gaskiya. Ni fa wannan faɗan naki ya ishe ni. Ko banza ba zan daina ɗaga maka murya ba. Har sai ranar da ka gyaru, ka shiryu kuma ka daina halin da kake yi. Rayuwa canza hali ba ni da burin canza hali na yau.
Fahad. Da nan ka haka. Wai ya zaka sani a gaba kana mun dariya sai ka ce wani aku na kuɗin cika bata. Ha? To ya ba zan ma dariya ba. Ka ga yadda ka wani murtuke fuska ka haɗe rai kuwa? Yadda ka san wani sabi wala fa. Luke, ba na son wannan dariyar ba. To shikenan na bari. Amma ka san me kuwa? Wallahi wannan ya yadda ka tare na muku wayo. Amma ko da yake kuma laifinka ne fa. Idan ban kyale ta ba, to ya zan yi da ita. Kana da yadda za ka yi da ita mara. Ka sa ta dole ko tana so ko ba ta so ta fitar ga sha'anin rayuwarka. Kar ka manta fa wannan fa rayuwarka ce ba rayuwar wani ba. Kai fa ba yaro bane. Sannan kuma kana da hankalinka. Ka riga da ka zaba kanka abin da kaga shine fi dacewa a rayuwarka. To ina mamakin ma me zai sa wata can ta zo ta shigo rayuwarka tana ma shigi. Tana neman dagula ma lissafinka. Warai kuwa ya zama wajibi ka ɗauki mataki a kanta. Idan kuma ba haka ba, raina ka za ta yi. Kai ba ma ita kaɗai ba, duk mutanen gari sai sun raina ka. In har ka bari wannan labarin ya fita aka san waye kai. Ku yi subscribe a Small Hausa TV, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗaura sababbin abubuwanmu, za ku same su cikin farin ciki.